bari makakina. Almumitu kai ne alhayyu sarki Allah mai jin kaina. Ya Allah rabbi gani gabanka da koko rabbi sarkina. Da dan baiwa makakina wake da maulana. Ya sayyidina rasulullah yabanka nake aminullah dan Allah share kukana. Rubuna salatika Allah madar adadi ga maulana. Ya Allah rabbi tsiranka da aminci gun masoyina. Lunka su ilahu sarkina ga ɗaha rasulu maulana. Lunka su ka ƙara lunka su ga ɗaha rasulu gatana. Ya sayyidina rasulullah yabanka nake aminullah dan Allah share kukana. Ya ashabu dole in sanyo ku cikin waƙata. Kun ba da jikin ku har ma da rai dole ne in ce muku yan gata. Abubakar Umar Usman da Ali kwarai ko yan gata. Domin kun zaɓi ɗaha rasulullahi abban nana. Ya sayyidina rasulullah yabanka nake aminullah dan Allah share kukana. Assalamu alaiki maulati ya Fatima binta Az-Zahra. Na duba ba kamar ki cikin duniyar nan na lura. Domin ke ce diya a gurin manzo Muhammadu maulana. Na zo a gidan kina na ki share min dukanin kukana. Ya sayyidina rasulullah yabanka nake aminullah dan Allah share kukana. Maulana Shehu Tijjani haske na cikin idanuna. Ba zalla Shehu Jilani ku share min kukana. Maulana Shehu Barhama Gausul A'azam masoyina. Na sako kaɗa gurin Fatima Shek Abul Fatahi masoyina. Ya sayyidina rasulullah yabanka nake aminullah dan Allah share kukana. Maulana dole in gaishe ka cikin baiti na waƙata. Domin kai ne kace na rike manzo Muhammadu dan gata. Shakkabir maula ya sani na ya abba ka share kukana. Ya sayyidina rasulullah yabanka nake aminullah dan Allah share kukana. Gaisuwa ta zana yo yankewa zan shiga baitikan manzo. Ya dangi na ku saurara ko kuma in ce da ku duk ku zo. Ku zo mu yi baitikan manzo na Allah da maulana. Ya sayyidina rasulullah yabanka nake aminullah dan Allah share kukana. Assalamu alaika al-Mustafa zaɓin Allah masoyina. Assalamu alaika ya al-Amin rasulullahi maulana. Rabin Allah makakina shayabo Muhammadu maulana. Ni son ka nake aminullah. Ya sayyidina rasulullah yabanka nake aminullah dan Allah share kukana. Ya da kai kadai na rike mai sanya duhu ya zama haske. Ya shiryo zan yi begen ka kuma annabi bani yin waige. Yarje min in tafo da kafata da hako akan keke. Ya ɗaha rasulu maulana. Ya sayyidina rasulullah yabanka nake dan Allah share kukana. Lallai Mahmudu kai mana komai ɗaha rasulu mun gode. Kai ne ka taho ka har haɗa kan mu kana mun ka san daidai. Shi yasa Mahmudu mun ka fito dodar ayabanka mai daidai. Manzon Allah masoyina. Ya sayyidina rasulullah yabanka nake aminullah dan Allah share kukana. Kai ne ɗaya wanda mai son kama baya wahala rasulullah. In har kai ne yake kauna to lallai bai zubar kwalla. Allah kuwa bai zubar kwalla. Gatan mu rasulu maulana ni son ka nake habibullah. Ya sayyidina rasul
aljanna duk ko ɗaya ya rasulullah. Arzikin ƙaunarka nake nema ka mini iso rasulullah. Manzon Allah masoyina ya sayyidina rasulullah, yabonka nake aminullah, dan Allah share kukana. Ya sayyidina rasulullah, yabonka nake aminullah, dan Allah share kukana. Ya mai ceto a ran tsayuwa dan Aminatu daha maulana. Ranar da ilahu sarkina zai yau tashin halittan nan. Mu zo dukkaninmu mu yi sahu a filin hisabin nan. La yunwa za ta yo tashi da gishirwa duk a ranan nan. Kowa inuwa yake nema domin ya fake a ranan nan. In ka so da sai ka shige inuwar Allah a ranan nan. Manzon Allah ne inuwar mu a yau ma har a ranan nan. Son Allah da son manzo rasulullahi ranan nan. Su za su shigar da kai inuwar da babu watan da ranan nan. Roƙon da muke makakin mu kare mu ilahu ranan nan. Domin Mahamudu Zulqadari mai kyan nasaba rasulullah. Ya sayyidina rasulullah, yabonka nake aminullah, dan Allah share kukana. Lallai duk mai fitar tsira ya rike Mahamudu maulana. In har tsira kake nema baka bi wani masoyina. Dan Allah ya yi alkawari duk mai kaunar rasulullah. Ranar da zai zamo koma aljanna ce makoma dai. Zai dawwama kunji dangi na inji Allah rabbi sarki na. Ku fito ni ma kawai na fito, kowa ya fito masoyina. Mu gaida ya rasulullah, ya na taho a gabanka da soyayya masoyina. Zuciyata ce take gunji take ruri masoyina. Ya hana cire hula a gabanka rasulu maulana. Ina maka sallama Muhammadu rasulullahi maulana. Assalamu alaika ya al-aminu rasulullahi maulana. Assalamu alaika al-mustafa zabin Allah makakina. Assalamu alaika ya mai cikar nasaba Mahmudu maulana. Assalamu alaika mai tausayi da karamci da hagatana. Assalamu alaika mai kyautar da bagori masoyina. Assalamu alaika kaka agun Hassan da Husaini maulana. Ya annabi kai kadai na sani, wanin ka rasulu ban san shi ba. Ya annabi kai kadai ne ake so, wanin ka rasulu ban san shi ba. Ya annabi da hayar da ni, aminta da ni masoyina. Ya annabi kafi min komi har uwa da uba masoyina. Ya annabi ni yabonka nake rasulullahi maulana. Ya annabi ran da zan koma ka zo guna masoyina. Ya annabi in za a zare raina ka tsaya a fuskana. Na ce la ilaha illallahu muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ta fito a bakina. Ya sayyidina rasulullah, kamin haka ya rasulullah, dan Allah ya rasulullah. Ya sayyidina rasulullah, yabonka nake aminullah, dan Allah share kukana. Tammat nan zana sa aya cikin baitin masoyina. Mai neman wanda ya yi waƙar Zayyanu kaji sunana. Da ne gun shakabir maula masoyin da maula.